Labarin Ahmad da Aisha. Labarin Ahmad da Aisha ya tsaya inda malamin lissafi ya kammala darasinsa. Yarinyar ta miƙe ta fara haramar tafiya, shine shi kuma saurayin ya kalle ta, sai buɗe baki ya ce, Allah ya ke. Sai ta juyo ta kalle shi ta murmushi ta ce amin. Ko da ya kammala karatun sakandare, ya lashe jarabawa fitar daga makaranta da ake cewa WAEC da distinction guda 6 da credit guda 4, kuma jam ɗin shi ma ba ta kushewa ba ce. Amma yanayi irin na Najeriya, duk da sakamako mai kyau, sai makaranta ta gagar ɗalibi. Mahaifin shi kuwa mutum ne mai aƙida, kuma ya ɗauki alwashi ba zai biya cin hanci ba wajen sama mishi makaranta, saboda ya da hazaƙar ɗan shi, kuma ya da cewa fa ko a wace makaranta ya karatu zai nasara. Yanzu dai ga shara an fara karatu sosai, tunda har malamin lissafi ya bada aiki. Barazana ana ita ce 'yan matan nan guda biyu da haɗu da su sun yi nisa wajen nazartar wannan aiki na lissafi. Shi ko kallon aikin bai yi ba. Masu magana suka ce da zafi akan buga ƙarfi. Kuma babu shakka abin da ya ga 'yan matan nan biyu suna yi kenan. Duk gilashin da ya saka a idanu da rigar gaye da banza ne. Saboda abin da ya kawo shi makaranta karatu ne, kuma gashi yana ji yana gani dai waɗannan ɗalibai sun bar shi a baya. Ai kuwa sai ya fawa hankalin shi ruwa, saboda babu yadda za a yi ya iya dukan nasa karfin bayan ya huce. Aniyar sha FCE rawar shi ne ya yi karatun shekara 1, sannan ya ɗauki wata jarabawa ta musamman domin canza makaranta zuwa babbar jami'a a nan arewacin Najeriya. So yake zama likita. To ko me yasa? Abinka da Najeriya, kowa ma so yake zama likita. Tunanin shi ne a nan ne za a iya samun aiki mai ɗorewa, kuma da ma alfahari da mutum zai yi saboda shi likita ne. Banda ma haka, a zuciyar shi ya yi amanna cewa fa ko da bai samu karatun likita ba, idan har ya ayyana abin da yake so kenan, kuma ya yi aiki tukuru domin shiga wannan makaranta, sakamakon da zai samu zai iya taimaka mashi wajen samun karatu mai inganci kamar na aikin haƙori ko ido, kuma masinja a asibiti. Aiki ba shi ne mutum ba, zuciya ne. Kuma ko aikin lebar mutum yake yi, idan har yana da zuciya mai kyau kuma ya yi abin da ya dace, sai ya samu ci gaba. Amma shekarunsa 17 ne kacal, saboda haka duk wani tunani da hikima da yake da shi na yaro ne, kuma rayuwa dama ana girma ana ƙara hankali da tunani. Babu wanda ya san gobe sai Allah. Assalamu alaikum. Ladan ya yi sallamar kammala sallah azhar a masallacin makaranta. Yana kammala addu'o'i sai saurayin ya nufi wajen shaguna ya siyo lemon kwalba coke da meat pie. Yana cin abinci yana tunani. Jikin shi ya ba shi cewa akwai jan aiki a gaban shi, gani yadda 'yan matan nan suka zagi damtse wajen karatu tun ba a yi nisa ba. To ashe ko jami'a babu harkar wasa a cikinta. Sai dai ko me yasa 'yan matan nan suka tsaya a ransa. Dama ranar Laraba ajujuwa guda 2 ne kawai ake yi, na lissafi da na physics. Tsakanin ajujuwan lokacin sallah azhar ne, shine maza ya kammala cin abinci ya nufi aji. Sai dai akwai wani aji na daban da ke ɗaukar darasi a cikin wannan ɗaki kenan, kuma ba su kammala ba. Saboda haka dole ya zauna akan wasu kujeru ya jira, kuma maganar gaskiya ajujuwan sun yi kaɗan ma, kuma babu isassun kujeru. Shi yasa yake so ya ringa shiga da wuri domin ya samu wajen zama mai kyau inda za a iya jin abin da malami yake faɗa. Yana wannan zaman ne fa sai ya dinga dube-dube, ya kalli nan ya kalli can. Ɗalibai da yawa, maza da mata, wasu a zaune wasu a tsaye. Yawancin matan su 2 ne ko 3. Maza dama da ƙyar kake ganin mutum shi kaɗai. Ba wai abokai ne ba shi da shi ba, saboda akwai waɗanda ya sakandare da su a makarantar. Amma saboda su yake karatu sosai, hikimar shi ita ce gwamma ya guji hira da ɓata lokaci domin mayar da hankali ya karatu sosai. Aikwacin sai hango ɗaya daga cikin 'yan matan nan masu lissafi, da lura da ita sai ya ganta tare da ƙawarta suna zaune su ma suna jiran lokacin shiga aji ya yi. Ya zauna a can layin baya yana kwafar abin da malamin yake rubutawa. First law of motion, in ji malamin physics. Yana koyarwa yana turanci irin na Hausawa, kamar dole. Ɗalibai sun cika ajin makir, wasu har a ƙasa suke zama, amma kusan kowa canza wajen zama a ajin, ba kamar lokacin lissafi ba. Kujerun gaba ne kawai suke ɗauke da mutanen da suka zauna a ajin farko.
Najeriya ƙasar mu ta gado, ƙasar da ake rarrabawa ɗalibai karatun yi kamar aikin soja. To ta yaya za a samu ci gaba an baiwa mai sha'awar aikin banki karatun noma? Ga waɗanda suka fahimta sun fahimta, waɗanda ko ba su gane ba a basu a baya. Yanzu tunanin shi ya koma kan yadda shi ma zai ringa zama a layin gaba-gaba domin bin darussan malaman sau da kafa. Wato in takaita muku, haɗuwa da waɗannan 'yan matan ya harzuka shi sosai. Ƙarshen kashi na 2 kenan. Ku biya mu gaban Allah yadda domin jin kashi na 3.